ba shi da masarauta, baya jagoranta wata tawaga ta sojoji ko mulka wata ƙasa, amma duk da haka miliyoyin mutane ne ke kiran shi uba, jigo kuma jagora. Tasirinsa ya bazu da ƙauyuka zuwa birane, zuwa zukatan miliyoyin mutane a faɗin duniya. Sunansa Sheikh Ibrahim Niasse. An haife shi a ranar 15 ga watan Rajab shekara ta 1320 a kalandar Musulunci, wanda ya daidai da watan Oktoba shekara 1902 a garin Taiba Niasse ne kasar Senegal. Sheikh Ibrahim Niasse ya girma ne a gaban mahaifinsa, Sheikh Abdullahi Niasse, babban malamin addinin Musulunci da ake matukar martabawa. Kamar da ake sa rai, Sheikh Ibrahim Niasse ya haddace Alkur'ani mai girma ne tun yana karamin yaro, tare da nutsawa sosai cikin neman ilimi akan tafsiri, hadisai, dokokin Musulunci, Larabci da Sufanci. Kusan gabaki da tasirin Sheikh Niasse a faɗin duniya ya fara ne daga lokacin da mahaifinsa ya rasu a 1922. Bayan rasuwar mahaifin, yayin Sheikh Niasse mai suna Sheikh Muhammad Khalifa Niasse shine ya gaje shi, yayin da a gefe guda tasirin Sheikh Ibrahim Niasse na ci gaba da girmama. Zuwa 1929, Ibrahim Niasse ya yi imani da cewa shi ya riga da ya samu mabudin da yake so wajen samun cikakken ilimin addinin Musulunci, wanda hakan ya kai shi kaddamar da wata tafiya da ake wulakani da Faida Tijjaniya. A shekarar 1930, shekara guda kacal bayan Sheikh Ibrahim Niasse ya kaddamar da wannan tafiya tasa, wani rikici mai tsanani ya kace mai tsakanin mabiyan yayansa Sheikh Muhammad Khalifa Niasse da shi mabiyan Ibrahim Niasse. Domin a samu zaman lafiya, Sheikh Ibrahim Niasse ya kwashe mabiyansa suka yi hijira zuwa wani gari ana ce da shi Kaolack a cikin ƙasar Senegal. A tsakiyar wannan birni suka samu wani yanki suka zauna, inda suka sa masa suna Medina Baye. Garin da ya girmama ya zama cibiyar ɗaukar ilimin addinin Islama da kuma aqidar Tijjaniya, kuma ce ɗariƙar Tijjaniya. Sai kuma zuwan wani babban sauyi da ya zama sanadiyar haɓakar tasirin Sheikh Ibrahim Niasse a yammacin Afirka gabaki ɗaya. 1937, lokacin aikin Hajji, Sarkin Kano na wannan lokaci Abdullahi Bayero ya haɗu da Sheikh Ibrahim Niasse. Wannan haɗuwa tasu ita ta yi sanadiyar sa Abdullahi Bayero zama ɗaya daga cikin manyan mabiyan Sheikh Ibrahim Niasse da kuma aqidar Tijjaniya. Wannan shine ya zama sanadiyar bazuwar tasirin aqidar Tijjaniya da sunan Sheikh Ibrahim Niasse a faɗin arewacin Najeriya da wasu sassa na faɗin ƙasashen yammacin Afirka. Daga wannan taki ne Sheikh Ibrahim Niasse ya tashi daga babban malami a ƙasar Senegal kaɗai zuwa zama babban malami mai tasiri a zukatan al'ummar musulmi a faɗin yammacin Afirka. Ya yi tafiye-tafiye da dama zuwa ƙasashen musulmai, ƙasashen Afirka, inda ya rika kulla kyakkyawar alaƙa da manyan malamai masu tasiri, a ciki hadda Sheikh Gamal Abdel Nasser na ƙasar Masar da Kwame Nkrumah na ƙasar Ghana. 1961 ne kuma tasirin Sheikh Ibrahim Niasse ya gama bazuwa a faɗin duniya, bayan an gayyato shi domin jagoranta ko limancin wata sallar Juma'a a masallacin Al-Azhar da ke birnin Cairo. Wannan sallar Juma'a da ya ja da kuma hudubar da ya yi a wannan masallaci sun sa ya samu wurin zama na musamman a zukatan al'umman musulman duniya, ba ma iya Afirka kaɗai ba, wanda hakan ya ƙara jawo masa martaba a idanun al'ummar duniya. Daga nan ne kuma Sheikh Ibrahim Niasse ya dukufa wajen horar da wasu malama. Ya samar da makarantu, ya karantar da karatun Alkur'ani mai girma, ya rubuta littattafai na musulunci da sufanci, ya rubuta littattafai na waƙe daban-daban. Sakonninsa su rika bazuwa a faɗin ƙasar Senegal, Mauritania, Najeriya da yawancin ƙasashen Afirka. Sai dai aka ce komai ya farko zai yi ƙarshe. Sheikh Ibrahim Niasse ya rasu a ranar 26 ga watan Yuni shekarar 1975 a birnin London. An binne shi a sanannen garin nan, birnin Medina Baye, kuma ya rasu ne yana da shekaru 74 a duniya. Amma duk da bayan tsawon shekaru na rasuwar Sheikh Ibrahim Niasse, tasirinsa ya ci gaba da zuwa har ma ƙara ƙarfafa da yake, zamani bayan zamani, zuri'a bayan zuri'a. Allah ka ci gaba da jaddada rahama a gare shi, amin summa amin. Idan har akwai masu son ɗaukan nauyin bidiyon da zan yi mai tsayi akan tarihin Sheikh Ibrahim Niasse wanda zan ɗora a YouTube da Facebook, za ku iya tuntuɓa ta kai tsaye akan wannan lambar a WhatsApp. Nagode.